shagon Abdulrahman mai sai da sarkoki yan yayi warwaraye yan kunnaye da agogon zamani Abdulrahman na Alhaji Adamu sai dai madalla kawaye da kuraka ne shagon Abdulrahman mai sai da sarkoki yan yayi warwaraye dan kunnaye da agogon zamani Abdulrahman na Alhaji Adamu sai dai madalla ga yan kunnaye masu kyau masu inganci na amare ga yan kunne na azurfa da yawa har ma da farare warwaraye sarkoki kala-kala sun yi zubin na amare ina amare ina yan mata ina manyan mata na cikin garin Jos. Shagon Abdulrahman na Alhaji Adamu bai dan kunna wanda yake cikin kasuwar New Market a Ni'ima Line. A shagon ne kadai za ku iya samun sarkoki na zamani da yan kunnaye na zamani kamar haka. City Gold Set Pending Earring, Zycon Set, Pending and Earring, Zupin Set Pending and Earring. agogon mata da maza, azurfa, earring and set. A shagon Abdulrahman kadai ake samun irin waɗannan kayan. Duk muna da su a shagon nan iri-iri na zamani. Ba mu tsaya nan ba, muna sayar da gold, muna canjin gold da gold, sannan muna sayar da gold, muna ba da cash. Shagon mu yana nan New Market, mai namba kamar haka 352. Shagon mu yana New Market Ni'ima Line. Za ku iya tuntuɓar mu akan namba kamar haka 070-60-77-9402. Jama'a 'yan mata da amare muna gayyatan ku shagon Abdulrahman sai kun zo. City Gold dan kunne amare na yin madalla Zycon Pending and Set erin mata na madalla agogon maza da mata ga su ne sai masha Allah Abdulrahman ne mai siyarwa masoya na madalla kawaye da kuraka ne shagon Abdulrahman mai sai da sarkoki yan yayi Ya. A'a. Yana ka shigo min gida hannu rabbana haka ba komai. Kawai. Dan Allah na da sa baki da wannan. Dan Allah. Kaga malam, ba ka auro ni ka raba ni da iyayena bane. Ka auro ni ka kawo cikin gidanka. Ka raba ni da iyayena, ka raba ni da ahalina, ka kawo ni cikin gidanka. Dan haka duk abin da nake so shi za ka yi min cikin gidanka. Ba nan ba kayan abinci bane. Wannan ma da ke gani masara ce ne shi a wata saboda mun nake cewa. Masara? Dan shigo da ita ki dan sarrafa mana. Masara? Ka ga na maka kala da masara? Masara. Ko kuma an gaya maka ni da ka auro ni a gidanmu ka ga ina cin masara? Ko kuma da ka auro ni ka kawo ni cikin gidanka ka ga na yi kala da mai cin masara? To bara ka jin gaya maka. Idan ba shinkafa korin ko taliya spaghetti korin kai duk wani abu korin da ka sani na kayan abinci da ka kawo cikin gidan nan baka isa ka kawo masara cikin gidana ba. Haba Nuratu, dan Allah bai sake ba ki da imani ba ke tausayi. Yanzu wannan kayan da yake jikinki nawa na siye su? Ga hole da take fuskai. Ga dan kunin da yake wani. Kin san nawa ne kudin su? Wallahi kariya kake yi. Yanzu duk wanda ya kalle ki zai ce wata mata sarki ce. Ka dai ji da shi. Ki dubu waye. Dai bin na. Amma kullum baki gode Allah. Kariya kake yi. Tunda ka kai mun su gidanmu ka auro ni ka kawo da su cikin gidan nan baka taba siyan atamfa ka kawo mun ka ce Nuratu ga atamfa din ka ki saka. To wannan ne kare na. Wasu na nan suna da babu samu ba. Kuma ke ba sanna a hankali zaki gana muhimmanci. Ka ji dai. Wallahi baka isa ka auro ni ka raba ni kowa na ka kawo cikin gidan ka ce wai na ka kawo masara ina ci ba. Wallahi baka isa ba. Masaran banza masaran wofi yanda kamar shi haka zaka da ka samu kayan ka. Allah Ubangiji ya kare mun kai, Allah ya kiyaye. Na san tabbata ina kaunar ka. Duniya ba abin da nake kauna a yanzu ba kai ba. Ba abin da nake so na tashi na bude ido na gani in ba kai ba. Kai ma kuma ka sani
Allah ya kare ka, Allah ya kiyaye, Allah ya bani sa'a, duk abin da ka taba ya zama albarka, duk abin da ka kalla ya zama albarka, Allah ya sa maka albarka. Ni ma haka ina tsinki ina kauki duk rintsi duk ya bani ta iya wallahi ina tsinki a zuciya ta kuma da hular Ya kamata in sani ni ba in dai kana nan matukar kana nan ina nan ba zai yi kai wani abu da hannun ba abin da za ki ke. Ka ganka kuwa? yayi Sosai cakwai. to ni kuwa haka da kuka daga nan in na fita da gidan umma haka da kuka yi haka ke ina Don Allah ka gaishe ta. ni zan kawo miki Ba komai ni da abin da ka gani. In dai ya maka to ni ma ya mun. Ai zaɓin ka shine nawa. Ni ba da wani zaɓi saboda ai aljanna ta kasan kafan ka nake mini. haka yake Don Allah ka gaida umma. shi kenan rin da kan ne da take sun sauri nake yi Yara mutu, wani nan ɗan fita. Ga ɗari biyar ɗin nan. A yi awo a yi cefane da shi, yau da gobe. Gaskiya Sale, a wannan lokaci da ake ciki, 500 ba zai ce ne ya yi awu ba, gaskiya ni ba zai. Ba ki ce bari isa ba, kina wannan fa lallaɓa ake ba. 500 ɗin na ba ki ce bari isa ba, na ce miki a yi cefane, a yi awo da ci. Komai fa yanzu rayuwar nan fa lallaɓa fa ake ba, abada mutu. Ya ke so ne, kuɗin nan ci gani ba kuɗi na bane, kuɗin ajiya da aka bani aji. Gaskiya sai dai ka je ka yi cefanen da kanka, ka yi cefane kai Ba ni, awu ba zan iya. zan je amfani da shi, kuma zan kawo miki. Naji, zan je awon cefanen, zan kawo miki. Ni barin shiga anguwa. Dan abokina ya rasu. Ina so in je ta'aziyya. Allah ji kansa. Ka san an samu dan wani abu da ya kamata. wani labari duk wani labari kana so ka same shi Allah ko mutuwa aure ne mutuwa ne biki ne suna ne wannan komai kake nema ka ce gama gari kenan abokaina wallahi da na san haka aure jura ban yi ba ko Allah. matata ce na auro mata masara na kawo mata akan wai mun kwana biyu mu taba Iko Allah. nace to ga masara na auro miki in sarrafa mana mu taba abokina ka san me ban Ina jin ka. wallahi wanka ta min da masara ta mai da ni kawan burin wasa da kuma masara To ai kai malam laifin kai na yi. Kai ka suke matarka har tare na ka. Ni ba mutum da isa tare na da tare ni. Na gan nan to ban ga maka sani ba. Ni fa masarar da kake tani masara a gida na auren wani samu da biyu da sati ɗaya ne. Kuma a ta magi da gasi magi wannan kirga nake magi nake bayarwa. In kirga mata shi ci mata wannan guda biyun a sa miya. Uku nan kuma ai amfani shi na dare. Hatta kendi daga kendi na samu kendi da nake ai kunna ake ganin haske. Ina shaida shi ce iya nan nake so a haske. Ka san da zuwa yawo nan ji angon nan. To na fita na je dawo sai ci ta iya nan ta kashe. zama da juna ba kuma idan tsautsayi ya raba ni da ke ba zan yi aure ba mutuka raba na sarai na kan san ki ne na yo dan ba yarda da amana suke sa ya so ya yo tarko kai fa daidai da ni ne daga ni za a gane kai garan magani ne sannan mahadi ne tunani na wakai ne komai na wakai ne jinin jiki na wakai ne kuma kai ne mai martaba na kula da ni ki da ni ki kuma buɗan ido na ki tsanani ki hada ni Ga wani shahararren shagonmu na Abdulbas na Alhaji Muhammad Sani mai dan kunne AMS. Mun zo muku da kayan shafe-shafe
kayan kwalliya na mata kamar su eyeliner, eyelashes, Suna da kuma Kiss Beauty Wake Original. kamar su cutters, powder da jambaki, powder kamar haka. Eileen powder, Super BB, Classic powder. Kamar su Slick Chocolates, Iman Glass, Milani Four Corner, Aloe Vera powder, Beautiful Wear, har ma da original bits na kitso manya da yara, har ma da foreign nails na kwalliya 'yan mata da amare. To muna da wasu kayayyaki kuma haka kamar su nails wannan ne local nails wanda ake sai da su, sannan kuma muna da su glass nail, muna da su dissolver wanda ake cire farce da su. Shagon Abdulbas na Alhaji Muhammad Sani mai ɗauke. Lambar shagon nan da shine D418P wanda yake Ni'ima Line New Market da ke School Line Jos. Hatta lifton wannan guda biyu jika ɗaya ake a dafa. An an jika ɗaya an dafa ina ga maka wannan gana ko? To sauran ɗayan in an jika ɗaya an dafa sai a tsane shi sai a shanya shi a bushe gari ya waye sai a ƙara dafawa. To haka yake a gidana. Anya. A gaskiya Malam Sale kana mugun cutar da matarka. Wallahi kana mugun cutar da matarka. Ni ba zan daina gaya maka gaskiya ba. Wallahi irin cutar wannan da kake wa matarka, wallahi duk abin da kake mata ka sani Allah yana ji kuma yana gani, kuma wallahi ba zai kyale ka kan abin da kake mata ba. Ni ba zan daina gaya maka gaskiya. To ai kai in ban banka me ka sani aure tukun ma wai kai da ba ko auren ma baka yi ba har za ka dinga samun baki akan maganar mata da sauransu. Ka bari tukuna idan kai aure malam sai kai abin da za ka yi. Sai kai abin da za ka yi. A to ga faɗan gaskiya to kawai. Kin kwana biki da daɗi wannan wallahi. Ya aka yau da aikin. Allah lafiya kala. Aikin tuna mun ma. Tun jiya kike so in yi magana wallahi na manta. Ban ga miki ba sai yau da saboda na fita. Sai na fita gidan Umma. Wallahi ta take ga mu. Wallahi amma ni na ki so in ga miki magana amma ni ba san ya zaki da magana ban na ga miki. Ta ba ba so. Kai har akwai wani abu da za ka gaya mu a duniya ko ka dinga tunani ko wani abu. Na sarki amarya ta kenan. Wallahi Umma ta bani umarni. Wai tana so ne wai in kara aure. Aure? Zauna mana. Ni za ka kalla ka ce an ce ka ƙara aure? Wallahi baka isa ba. Ke mahaukaciya ce? Ke jahila ce je makaranta ba ne? Ni za ki watsa ruwa kuma ki mara? Kai waye kai? An mare kan. Waye kai da ba za a mare ka ba? An kwara maka ruwa kuma an mare kan. Kai abin da za ka yi. To ina so ki sani zan yi aure. Wallahi ko kina so ko zaki mutu zan ƙara aure a cikin gidan nan ga hanya idan ba za ki zauna ba ya zama dole in ƙara aure in bi umarnin mahaifiyata. To ba zan zauna ba idan ka cika ɗan halak a cikin mahaifiyata ka ta sa ka ƙara auren ka sake ni. To an zo gun ni zan nuna miki ni dan halak ne cikin mahaifiyata amma ba zan sake ki a yanzu ba sai na gasa miki aya a hannu kafin da sake ki. Ban za mahaukaciya ani ba su mahaukaciya na auro ba. Mahaukata ne wallahi mahaukata ne ba gidan da kuma wallahi tallahi sai ka ga masifa da bala'i a cikin gidan da idan baka sake ni ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Muhammad Awwal Abdullahi wanda aka fi sani da Awwal Danyola. Takama nake aure yau na kara ga amaryata ga uwar gidana. Takama ka daina auren da babu riba wacce za ta zauna a cikin gidan mijina. Takama ka dara ai dole ne na nuna na zama.
Assalamu alaikum. Ina al'umman cikin garin Jos da kewaye. Har ma da ƙasa ta Najeriya. Shagon Alhaji Auwalu Dan Yola wanda yake cikin kasuwan New Market ya kawo muku abaya kala-kala daban-daban na zamani kamar su abaya Dubai, abaya Egypt, abaya Turkey. Dogayen riguna kenan na 'yan mata da amare da kuma manyan mata kamar Daini. Shagon Dan Yola bai tsaya a nan ba. Akwai atamfofi kala-kala irin na zamani. Leshi kuwa iri-iri na yayi. Hijabai kuwa na yara da na manya. Ga su nan kuwa kala-kala. Gyalulluka kuwa abin sai wanda ya gani. Duk abin da kuke so ko kike so za ku samu a shagon Alhaji Auwalu Dan Yola. Kamar su jallabiya na yara da na manya. Duk akwai su. Da duma kuwa gasu nan kala-kala. Shaddodi da yadi. Duk akwai su a shagon Alhaji Auwalu Dan Yola. Shagon Alhaji Auwalu Dan Yola duk da haka bai tsaya a nan ba, da ke amarya da ke mai shirin aure ku garzayo gaba daya. Ya kawo muku zannuwan gado masu inganci, masu aminci da labulaye na zamani. Muna maraba da kowa daga masu sari zuwa masu sayan ɗaɗɗaya. Muna maraba da su. Alhaji Auwalu Dan Yola wanda yake New Market a layin 'yan manja kusa da gidan wanka. Kada ka bari a baka labari. Dan neman ƙarin bayani ga lambar waya kamar haka 080 35 98 47 27 ko kuma 070 61 93 57 60. Ga kuma wani layin namu 080 84 60 89 18. Shagon Alhaji Auwalu Dan Yola. Sai kun zo. Wai Alhaji Shehu ne yake so ya min kishi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bai tashi min kishi ba sai yanzu da ya murmure wato ya samu kanshi ko ba ki da ko naira jar uba in ji uban wa. Alo biya alo dan da ko ki ban kudi na ko kuma miki an banzan duka a cikin gidan nan. Shawara ɗaya da zan baki in babanta yana nan a kasuwa a layin yan koli ki je ki same shi a guri daddalle shi da ma'aikata. Ina so in gaya miki ki fita a hanyar miji idan kuma ba haka ba ni ce a ni ba shawara nake ba ki gani ki gani ki rufe idan ki makance ki kurance ki kwala bikiyar motar ki zazzage ruwan burkin gaba ɗaya ki zazzage ruwan rashin mutunci idan kika raga wa Alhaji Shehu da wannan matan kada Allah ya raga biki ruwa. To kuma yanzu sai yaya kuma mijin naki wannan ƙyatta sai ta aure insha Allah. Ai ko lalle akwai dambarwar bala'i a cikin gidan nan. Ba ga dan Allah kai hakuri ba ka da kunya. Kuɗi kaya ƙarfi ya ci da wuya da ni ba zan bayar ba. Ai ba ki sake ni a waya ba. Na yi gana bar 21 ina da gulo 7 ina da MTN 7 ina da Zen 7. Dan haka ni in kana nema na ka gani kawai mu yi abin da ya hada. Ya rasa wacce zai awo min sai hanne? Ga kanakin tattana munafuka algunguma matsiyaciya ita na samu suna da ciwon kuma mai kuciya ko ya ba wallahi. Ke da Amina taki kuma kun mayar min da gida kamar gidan kallon kwallo. To za a hada min da ladan rakiya. A aikin yi aikin dole aiki. Cin mutunci ba za ki. In ban da ma ni cewa zai raka ki ma gidan ki wannan aikin. Duk ita take hada wata fitina bar in gaya miki. Da ni kike? Ki ce layi ya iso kai. Ke ba yar halak bace. To ni ce munafikan to da nayi da baki ba ma nayi. Ai wallahi take take da samu matsala da ke tukunna ma. Abadin laliya. Ba lalle maza ba su da tabbas. Ai ko sai na nuna mishi lalle mu ma mata ba mu da tabbas. Me wai yake faruwa ne? A wajen da ba za mu kai mu gani. Mutumin da ya ba da sadaki. Kin ga yanzu kishi ta kare. Haɗa kan mu zani me ya duk wacce za ta shigo cikin gidan ne kowa ta shi da kishi. Na yadda mu haɗa kanmu yanzu amma tana fita mu raba kanmu mu dawo kamar annabi da kafa. Dan san shi munafiki idan ya zo ya gulma ba ya so ta fito. Lalle kin iya rashin mutunci. Yayi rashin mutunci irin na dillaliya ko a gidan jarida aka buga shi ya kai labari.